Tabbas wannan doka da hukumar INEC ta sa game da yadda za a yi yaƙin neman zaɓe a Najeriya a shekara ta 2027 ita ce ta dace da al'ummar musulmi da kiristocin da ke cikin wannan ƙasa, kuma ita ce za ta haifar da zaman lafiya a tsakankaninmu baki ɗaya. Wato wannan sabuwar doka da hukumar INEC ta sa wacce ta haramta yin amfani da addini ko ƙabilanci wurin yaƙin neman zaɓe, hakan ya yi daidai. Ma'ana dokar ta ce ta haramta ma dukkan wata jam'iyya ko kuma ɗan takara wurin yin amfani da addini ko ƙabila wurin yaƙin neman zaɓe. Misali, a matsayinka na musulmi ka je ka samu wata al'umma ka rinƙa cewa su zaɓe ka kawai don kasancewarka kai musulmi ne, ko kuma kai kirista ne ka je kana cewa a zaɓe ka kai kirista ne kada a zaɓi wancan shi musulmi ne. Haka kuma batun ƙabilanci ka je ka ce a zaɓe ka saboda kai Bahaushe ne kar a zaɓi wancan saboda shi Bafulatani ne, ko kuma a zaɓi wancan saboda shi Bafulatani ne kar a zaɓi wancan saboda shi Bahaushe ne, ko kuma wancan Biram ne wancan kuma ba Biram ba ne. To irin wannan tsari idan kai amfani da shi ko jam'iyyarka ta yi amfani da shi za a ɗauki mataki a kanka, wanda idan jam'iyya ce ta yi wannan aiki za a ci tararta kuɗi Naira miliyan 50. Idan kuma ɗan takara ne individually za a ci tararsa kuɗi Naira miliyan 5. To wannan shi ne abin da ya dace, kuma wannan hanya ce mai kyau da za ta haifar da ɗa mai ido. Yanzu sai mu ce kowa tashi ta fishe shi. Ma'ana za ka yi takara ne da abin da ka aikata wa al'umma. Idan kana riƙe da madafun iko already dama, to al'umma yanzu kamata ya yi su duba su ga a kasancewarka mai riƙe da madafun iko me ka tsinana musu. Idan kuma kana so ka zama sabon ɗan takara ne kana neman kujerar iko, to sai al'umma su duba su ga a tarihinka me ka aikata na taimakon al'umma da ya cancanta a miƙa maka ragamar mulkin al'umma, wanda wannan shi ne dama tuntuni abin da ya kamata a ce ana amfani da shi a siyasance, ba wai a rinƙa fakewa da ɓangaranci ko ƙabilanci ko addini ba, ko a cicciɓa mutumin da ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ma kishin addinin nasa. Jama'a lokaci ya yi da ya kamata mu dawo cikin hankulanmu, mu gane cewa wanda zai yi mana aiki muke buƙata, ba wanda zai yaudare mu da addini ko ƙabila muke buƙata ba. Domin idan muka zaɓi wanda zai mana aiki, za a yi mana titi, wanda wannan titin waɗanda za su bi kanshi su wuce musulmi ne da kiristoci. Ba ya buƙatar a ce in aka yi titi mabiyin addinin Kirista ne ko mabiyin addinin Musulunci ne kaɗai zai wuce. Idan aka gina mana makarantu, jami'o'i, waɗannan jami'o'in ɗalibai da za su je su yi karatu a wannan makarantu musulmi ne da kiristoci. Ba wai za a ware wani addini ba ne a gina jami'o'i a ce a'a wannan na mabiya wannan addinin ba ne. Haka idan aka gyara wutar lantarki dukkan al'ummar ƙasa ne za su amfana, ba za a ware mabiya wani addini a ce su amfana ba. In farashin mai ya yi sauƙi, ni da kai da Kirista da kowa haka za mu je mu sha wannan da sauƙi, muna murna muna son barka. Akasin kawai ka je ka zaɓi mutum don wani addini ya zo bai amfani addinin naka ba, bai kawo wani abu ƙwaya ɗaya da zai sauƙaƙa maka rayuwa ba. Wannan yaudarar ya kamata a ce ta zo ƙarshe, mu dawo cikin hankulanmu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu kori mayaudara maciya amanar al'umma masu yaudara da addini ko ƙabila ko yanki. Wannan shi ne daga yau 19 ga watan Agusta na shekara ta 2026 an fa kaɗa gangar siyasa, an ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su kawo mana gagarumin sauyi da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wassalamu alaikum.